kunun kulfita gauta zance a kare kunji wanda dubai gane baya bi ni cikin baitin ya ji komai. Kunun kulfita gauta zance a kare kunji wanda dubai gane baya bi ni cikin baitin ya ji komai. Kunun kulfita gauta zance a kare saura wanda dubai gane baya bi ni cikin baitin ya ji komai. Ka na sanya fari kai kake ban komai in ka bani baka gori ƙara samun baiwa na yau bai cikankan tsari gani yau ma ni ne gare ka mai rauni ne wai hakan ne za na yaba magwanin da shi ka sakar masa komai. Salati irin mai gudun mamaki sa ta dinga gudana Allah a cire mata birki kai ta yi wa masoyi na biyu da mai daki alihi da sahabu kansa ba sa rebu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad sirrin komai. Albasa ranar tuya tilas ne a bide ka bari in taba birki na kai gaisuwa in duka shagabul abbas na din rabbana ina ta makarka shehu jilaninmu da shehana barhamu wanda to ya taba su barsa Allahu shi ya isar masa komai. Assalamu alaika ya Rasulallahi, assalamu alaika ya Habibullahi, assalamu alaika ga nura na gaishe ka, ya assalatu alaika nabilu da ka mamaye komai. Manba'u darajati anta sahibul khairati أتيت إليك أسيح الحسناتي أحتاج إليك أن تكون في حاجاتي شاكرا لله وصلت عند الله لم أكن في المدعو إن لم تكن ولو في البيت. سبحان الله نازن aka fara mai fada ya kasa ashe hakanan aka tsara sitirar Allah ne mai ja zai kasanta tsirara shi bayi da dabara bare yara sanya gadara to na fake da isar ka ka sake jana jikinka kai sirrin komai. Sai da labarari babu ɗaya arsala da zai zo ragi ko kare ka cike masa aikin ko ina sai da kai mana tsari babu mai inkari ko a yi mana gori ai ya kamata mu tafa tun da maulanmu ne ya kara su a komai. Kai yana da lalura babu ranar warkewa ko za a mai allura ja da kai yake sanyawa yanzu mutum ya tafka asara ko da so da kiyayya gaban ka yi biyayya gaba dai mai Allah kaunar ka ita bani ayi mini mai. Cikin kadarinka shi matakin Allah har yanzu babu wanda ya kai ka hasali ma shi ne da kansa ya ja ka kale ka ya kamata ku farka saka bai zama makiyinka wallahu wa rasuluhu a haƙƙo an yardu ta faɗi
manta shi, karka manta shi Allah ke kare alfarmashi. Dan saboda isa ma har daki ya gina a garin shi, dole ma na yabe shi, na yi takama da isar shi. Banda komai banda yabansa kaunarsa ce ta zama mani komai. Banda manzan Allah ya dare a sufufin sai ka ce na sawayo Allah. Gashi dai a mutum kai wanga aiki a barwa Allah, shi ya san abin da ya kulla, ni dai ban kiransa da Allah. Babu laifi wacce ta zo juma'a idan aka ce mata jummai. Kadai ka zo a bidaya, an turo wasu ma su zo a mazaunin aya, an aje musu sharadi su shaidar kana kan hanya, kuma in har ka zo a ɗauka ka taso a sauya. Duk wanda ya canza kan hakan zai zamo tamkar ba komai. Ke ja da kai na shaila, kuma ko yayi sallah ko ya taho da risala. Wannan doka ne wurin rabu wanda ya kulla, to da ya ka fahimta kula rabu ba ya fusata. Sai an taba alkadarin ma'aiki a nan ke canjin komai. Sanya san ka farilla, mu dai mun gode muna son ka manzan Allah. Dan saboda muhabba ga shahar bai cikanka na kulla, mu akai muka kare zuciya mun share. Ka shige ka kasanta cikinta ya shugaba, ka zame mata komai. Allah zuciya ta rantse kai ta rike alƙibla, taimaka min kan rauni na ya zame mani illa. Nura sunana ne, Al-bangowee lakabi ne, ya Rasulallahi ka yassare mun yaban ka ya zama